T-Swag. Dan Malam. Kai wai da Allah kai ya ne kai da Allah da. Kai ka san wurin nan ba akwai tsaro. Nan wurin jiya aka zo kuka fita da gudu kuka bar ni. Sai da na dudduba ai ban yi lukin bane. Sorry Dan Malam gashi. Ba dai mutane a wajen. Ba wani waya. Irin haka ba na son ka ringa daga min murya ka ringa magana a hankali kawai. Ka nawa za a baka kai yau fa ni fa ba zan bi kai ina bin ka kuɗi ma jiya fa kai ka sani ko. To ka je ba za a ba Ya guji mu ke makama. tashi mayu yara kun saba da ke so gida Allah. Sai da siyasa yau dai ba su. Sai da escape ai. Yan iska yanzu masu ci a haramun nan sai su zo masu bakakin gayan nan su kama kasu. Let's go! Kai Dan Malam. Kai Dan Malam. Dan Malam. Dan Malam. Kai Dan Malam. Ke ne Dan Malam. Ne ya shiga ne. Dan Malam. Wai na Dan Malam. Dan Malam kai. Na gayan nan ya shiga ne yau. Kai ni fa ba na so ku da irin wannan abu. Kai na zo a bani kaya ne duk abin da zai faru sai ne ya faru. Ya baka dai zo da kai ka san mutanen nan suna min kai. Ka ban kaya wai sake yau bashi ne ma ba kudi gari kai ka sani ko. Me kake wani leke? To ba irin haka kuka ci amana na ba kuka yi cune da Allah ka bani kaya. Kai da Allah ware da Allah. Mutane kuna zuwa kuna shigo min gida ba excuse ba ko. Kai fa na zo karban kayan nan ne fa me ne kake min wani kaman? Ya kaman kana so ka nuna min jan kai ni ma fa dan iska ne na rantse da girman Allah. To shine me? Allah ka ban. Ba ka kuka ci amana na ba aka kwaci kwantena na nawa aka kama kwantena na 8 aka kama da. What? Aka kuka ci amana na. To yanzu ba ka bar sana'an ne ko kuma me ba ci gaba suka kara ma. Yanzu ba yadda nake da ku. Ban kaya zan ta seta da Allah. Kai fa ka san fa ina bin ka bashi ba. A'a to ni da kai kan To ka ga san ni da Usaini Usaini ya zo ya karba bashi. Oho dai ni ka bani da Allah. Wani kwantena shida na kwaya ko kuma me duk hakan ta sa ka fasa. Ni dai na san bashi ya kawo. Ni da Allah ban ka bani. Wallahi zan kai na dade ban sha Abun kuma da makami ne. Allah kai To kai hakuri. Kai hakuri. mai da hankalinka Na mayar. mutane ya gurin ga karban kayan mutane ba. Ya Dan Malam. Ya Dan Malam ne shi. Da Allah ware da Allah gafara da Allah. Wai kuma ustazai kuna zuwa nan wuri ai ba. Ya ina Dan Malam ne. Danwa. Dan Malam. Kai da Allah ya tafi sallah da Allah. Mutane Wiwi nake so za ba. kai wiwi. Kai ka ganni na ma kama da mai sai da wiwi. Kai ni ma fa malamin Hasbi. Ni ba wannan badala. Wiwi ne zo ka bani ana jira. Ai wayya kake maganan kai ka gana ma kama da mai sai da wiwi a nan wurin ne dan malam ya tafi sallah ya kaje ai ko? Kai na ma fa gane ka fa kana zuwa gidanmu ko to na rantse da Allah ko duran da kaje ka gaya babana ka ganni ina wannan harkan to na kaga wannan ban huhu da ka ba Allah ya tsine min na rantse da Allah kuma yanzu an canja mata suna ba wiwi zaka ce ba ka ce a baka kaya saboda ma'aikata ai suna zuwa nan wurin haka aka min cune ranan kantena na nawa ka san aka tafi da shi ka ce a baka kaya kawai kana ce wal in ban huhu da ka ba kisa nawa na kashe ma'aikata a nan wuri na kashe soja na kashe dan karuta kai dan agaji ma na kashe kaji na kashe bijilanti ka zo kana wani mutane na kashe ana wannan na Ka kashe mutane da yawa ko? a kai ina zuwa mana tukuna kai karatu fa aka tura Hello bisa. ku shigo na rike shi. Kai wallahi karatu aka tura ni kai tangadar yan korole ni wallahi ba kashe mutane dan Allah ka rufa min asiri baba na wayo Allah ka kashe mutane wallahi dan Allah ka taimaka kaga wannan kai ka zo da wayannan ne ni wallahi a hannu na ga ba kashe mutane da yawa a kaga wukan na wallahi na yankan kubewa ne wannan kuma bin ta tafai daga Qur'ani zaka yi bayani daga kawaidi sai ushmai sai ahalin bar su zo dan Allah ka rufa min asiri
Aha.